ina asma'u babban ina sharif rabi'u nan Usman sayyidin shara'u ai abuwa ai shewa ai abuwa maulaya ai abuwa Allah ta zama ni wa wannan jama'a sai da gida ta barkin sa Alhaji dole ne bai ibada samanin gana mu baka da sama sanin ka aya shehu da biyu da sannu sirrin watsa dukkanin wani tuku sirrin watsa dukkanin wani tuku ya tafi a baba ya kuma burgu ta da kanta mai fito da lungu haɗa kan zamfarawa da ɗan inugu shi manufarsa shi shehu manufarsa shi shehu manufarsa to ka ta aikin ɗan gidan ma'aikan Allah baya rawa ubansa masu kasala shi ya gaba abubuwan su kamala in ka taɓa shi rabbuna zai dubula na duba mai cikin na zaga dama da ganin soja ya wuce nan wallahi da ganin soja ya wuce nan manga riga sabuwa ta fi dama ga mai dauda kama a yi mata huga shekaru ba mai zai sa fita taka kin sallah yan uwa kin sallah sannan ka ci da tsada da sassana sai gamci ci da tsada da sassana sai gamci baka ake gudu da shi kare shi da sa ta jako sai rinci hauka ne a sai da kiwon jeji ɗan zaki ɗan kuwa ɗan zaki wai na ce ɗan zaki kai babban gora sai magogin karfi alhaji babban gora sai magogin karfi ai abuwa a yau ido na da rufe ni har rai da akan shirin kaya ne zanta yawansa har da yau na ya kafe lallai ko masallaci ne wallahi sai dai mai ko masallaci ne da kun zama na rantsi ko masallaci ne shi magana a kansa dole sai an zauna magana a kansa dole sai an zauna shana da bi uban gidan kan kurna sai dai ni da walidai a madina in ta yawansa ya burin san gwamna ko bai zan wallahi ko bai zan in uwa dan wasu ba da dai nake muku tani dai dai ni dan da nan sama ya bu mani yaro mai nan yaro ni na mani sai dai a yi rukuma da buhari na baduse yan uwa na baduse wai na ce ta baduse sannu turmi sadaka na manzan Allah turmi sadaka na manzan Allah Ibu da mai daga gaban laula abubuwan gidan ilai kamar illa da an gane rawa kamar tambola to kai na tuna aya shehu kai na tuna aya shehu kai na tuna mauna kai na tuna